أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم al'ummar sun na faɗin duniya mutanen Nijar kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa da sauran kasashe ina kowannen ku fatan alkhairi insha Allah. Wani ne bawan Allah ne ana ce masa Abdullahi insha Allah da yake a garin Abba biznillahi ta'ala ya mana magana insha Allah ya mana magana a WhatsApp sannan kuma ya gamsu da aikin mu ya tura mana da kuɗin turare muka sai kanzil mali insha Allah da turaren ruhu insha Allah muka gabatar da wannan ƙayataccen aiki cikin nasara insha Allah sannan kuma muka tura masa inda ya samu kuɗinsa a cikin akwati a cikin ɗakinsa na bacci biznillahi ta'ala. To alhamdulillah ga hoto ya tura mana muka ce za mu ɗauko insha Allah mu nuna al'ummar musulmi na faɗin duniya ga duk wanda yake jin tsoro ya ce zai baya so ya ba da kuɗi ko ya tura kuɗinsa a gabatar masa da aiki to mutum zai iya zuwa muna nan kudu maso gabas tsakanin kamar da Nigeria Saleta sabuwar unguwa gida na 306 wannan ita ce number mu insha Allah a kira ko WhatsApp number 081033048786 insha Allah ko ka zo ko ka tura da kuɗin turare a gabatar maka da aiki a aika maka ta hanyar rafane ya zuwa ɗakin baccinka ko kuma ta hanyar account ko kuma ta mota insha Allah ya zuwa tasha wadda take kusa da ku ko kuma ya zuwa adireshin gidanka na kai tsaye insha Allah domin a aika maka da dukiyanka bi iznillahi ta'ala. Wannan shine dan Allah daure a shiya din wannan sirri domin ƴan uwa musulmi su gani su amfana biyan buƙatar ku shine farin cikin mu sai ka samu tabbaci idan kai mana a wasu magana a wasu sai mun tabbatar maka insha Allah kafin nan ka soma yin aikin ka bi iznillahi ta'ala. In dai baka gamsu ba to kada ka yi bi iznillahi ta'ala domin muna ba da tabbaci ne insha Allah kafin nan mutum da abin da zai yi insha Allah sai ya yi domin an ce gani da ido ya kori ji bi iznillahi ta'ala. A daure a mana subscribing a mana share din wannan garnagaki a tajirin sirri yau kan muna farin ciki ina kowannen mu fatan alkhairi.